ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa tashar mu ta Annashuwa TV. Bismillahirrahmanirrahim. Cin da na yi wa Hafsa da hannayena biyu na miƙar da ita tsaye daga kan kujera da take, na rungume ta a ƙirjina, matasan nonuwanta da ke ƙunshe cikin bireziya ɗinta suka manne da jikina. A lokacin na fahimci ƙurata ta tsaye take gam jikin yanda na ji tana tokarar wani ɓangaren na jikin Hafsat. A zuciyata na san ta yi matuƙar ƙanƙanta in kwanta da ita, duk da tsananin sha'awata da nake musamman yau da na lissafa na daɗe abona da some cikin guri tun ranar da na suburbuɗi antin na fisata a ɗakin babanta. Hannunta ta saka ta ƙara tsaini a jikinta, inda ni ma na mayar mata da martani a karon farko. Zuciyata kuwa ta yi min wasu sake kamar da kunya a ce ƙawar ƙaramar ƙanwata na kawo hoton kai. Na yi ganganci, sha'awa ma ba ta yi ba. Ya ina son ka, na ji ta faɗa, wanda hakan ya tilasta ni fitowa daga dogon tunanin da na shiga. Na yi sauri na sake ta tare da ƙure mata kallo. Babu shakka yarinyar ta haɗu ba laifi, sai dai irin ƙananan yaran nan ne da suke tunanin su manya ne a lokacin da suke tashin balaga. Hafsatu budurwa ce yar shekara 14 zuwa 15. Fara ce, doguwa, mai ɗan jiki, amma ba wai ina nufin lokuta ba ta fara nono ba laifi, sai dai daga taba su kasan ba su gama fita ba, ko kuma ba su gama zama a kirjinta ba. Ta saka jar atamfa mai ratsin fari, rigar da siket an yi mata irin ɗinkin nan na zamani, wanda aka ɗan yanke gefen nono ɗaya, su taushinsu ya ɗan fito yana samari. Walele dogon hijabi ta saka, wanda tuni ta cire shi tun da muka bar anguwarsu. Ta yafa mayafi da ƙaramin ɗankwalinta. Ita a dole ta girma, ta san harkar hannu. Na ware mata ta shigo, na manne ta da jikina tare da ɗago kanta, ni kuma na sunkuyo nawa na jogana labana da nata. Muka fara musayar yawu daga fara duk da na fahimci baƙuwa ce a harkar. Dan haka ɗauke ta cak na ajiye a kan ƙaton gadon da ke ɗakin hotel, na kwanta jikinta na ci gaba da kisin ɗinta tare da cakumar matasan nonuwanta tsayayyu masu matuƙar buƙatar taɓawa. Ita kam ta kasa komai, sai hannunta da ta zagayo ta bayana tana ƙoƙarin neman inda rigata take, tana so ta cire. Ni kam na bada himma wurin matsa tsoyin nonuwanta nake can, sai na ji ta saki wani dogon nishi tare da kamina. Na saka hannuna ta bayanta na zuƙe zip ɗinta, tuni ta cafko min gora ta fara don